Assalamu alaikum. Ga masu so su kalli Bakori TV kyauta, za su shiga Play Store domin downloading ɗin application ɗin Hausa Film 2020. Dan ka shiga za ka yi searching ɗin Bakori TV. Bayan ka rubuta Bakori TV, kamar yadda kuke gani, za ka rubuta Bakori TV, zai nuno ma Hausa Film 2020. Sai ka danna alama ta searching. Bayan ka danna alama ta searching zai nuno maka Hausa Film TV. Kamar yadda kuke gani ga can sama, za ka danna Hausa Film TV domin yau downloading ɗin shi daga Play Store. Bayan ka danna searching ɗin zai nuno ma Hausa Film TV Free Movie Series and Hausa Music. Za ka danna alama ta installing. Idan ka danna alama ta installing, za ka ɗan bashi 'yan sakanni ko in ce minti kaɗan, zai yi downloading. Domin shi wannan idan ka downloading ɗin shi zai baka daman ka kalli Hausa Film kyauta ba tare da an ja ma data da yawa ba. Data kaɗan suke ɗauka a YouTube. In ka downloading ɗin shi za ka yi searching ɗin duk film ɗin da kake so. Bayan ka bashi dama ya gama yau downloading, kamar yadda kuke gani, za ka ɗan jira ya installing na 'yan sakanni. Kamar da kuke gani haka ya gama installing, sai ka danna alama ta open. Kamar da kuke gani, za ka danna alama ta open, za ka bashi 'yan sakanni zai buɗe. Bayan ya buɗe kamar haka, zai nuno maku fina-finan Hausa ga su nan da yawa, Cinema 1, Cinema 2 har zuwa 10. Kuma anan ne za ka iya yi searching ɗin Bakori TV ka kalle shi free, kyauta ne. Za ka ga za su kai ka YouTube ne to, amma kuma datan ka za ka iya kashe data wajen kallon shi. Za ka kalle shi kyauta, kowane film kake so za ka kalle shi kusan kyauta ne. Sai sa muke maku tallan cewa ku yi downloading ɗin application. In ka rubuta Hausa Film TV zai nuno maku kamar haka, za ka kalli film kyauta. Masha Allah.